mahaƙurci mawadaci ne, ki haƙuri wataran sai labari. Nabila, ke Nabila, me ya same ki? Tun ɗazu nake ta neman ki, a sha'anin kika zo kika zauna. Me ya same ki? Ba da ke nake magana ba? Amma kawai ni na gaji da abubuwan da ke faruwa a gida ne. Wani irin abubuwa ne ke faruwa a gida? Abin da Abba ke muna ni kullum abin na bata mini rai gaskiya, wallahi bana cikin farin ciki. Ni gidan gama ya koma kamar wuta wallahi. To yanzu zaki fara maganan halin Habban? Yanzu muke fara da shi. Ai mun saba da duk abubuwan da yake bada a cikin gidan nan. Hakuri muke, ke ma kin gani ma hakuri nake yi da shi. To haka ke ma zaki hakura. Tunda ba yau yake yi ba, kuma tun kina karama haka muke fama da shi. Dole zaki hakura. Hakuri zaki yi. Tun ma yanzu kina karama, yanzu da kika girma ma kina shirin aure, zaki ce wai abubuwa ya ishe ki. Aure umma? Aure. Gaskiya ni ba zan yi aure ba. Haba. Yanzu kina yi mini fatan ni ma in je yin aure, in je shiga cikin wangan matsalar da ke ma kike ciki? Ni gaskiya ba zan yi aure ba umma. Nabila, aure na Allah ne kuma dole zaki yi, kuma duk mazan ba ɗaya bane. Kin gane? Maza ba ɗaya ba, ai ba ki fama da zama a nan ba. Dole ke ma zaki tafi gidan miji, kuma Allah zai fito miki da miji na gari. Ni ba na neman aure. Ki haƙuri don Allah. Ki mai min maganan aure, ni ba na ma so in ji maganan aure. To shikenan baki a san, to shikenan ki haƙuri. Ɗan lelen mama ta shi. Haba ki rasa abin da zaki gaya min sai ki min maganan aure? To ki haƙuri, ba za ki auren ba. Ki haƙuri, tashi mu shiga ko? Mahaƙurci mu shiga, ki haƙuri. Mawadaci ne. Aure dai ba za a ƙara gaya miki magana aure. Ki haƙuri wataran sai labari. Daraja